Da farko dai sunana Abdullahi Yadau. Ina na Amun Bidbo ne, karamar hukumar Kanam a jihar Plateau. Na farko dai a shekaran da Buhari ya fita takara wancan shekaran. Kana jina mun yi Buhari tsakanin ni da ita sosai, mun yi shi na mutuwa. Ina son shi ne ma sosai. Sai ya kai da wannan karan kuma ni har ga Allah dukkanin abubuwan da ya yi ni abubuwan ba su mun ba, sai na ji ni ba na son shi, na ma kuma sanin shi. Sai ya zamanto ita kuma tana son shi fiye da tunanina. Ni kuma na ce ba za ta zaɓe shi ba, ita kuma ta ce sai ta zaɓe shi. To akan haka kawai ya muka dan samu akasi, ina cewa ba za ta zaɓe shi ba, tana cewa ita in ba ta zaɓe shi ba kawai to sai dai in ba ta duniya. Ni kuma na ce idan tana karkashin kulawa na ne ya zamanto dole ta ce za ta zaɓe shi, to ya tabbata akan aurenta. A lokacin da nake wannan maganan da ita na ce mata lalle zan sake ta inda ya zamanto dole sai ta zaɓe shi. Sai ya kai da muka dan fara cacen baki hakan nan. To a cikin cacen bakin da muka fara yi da ita kana ji, sai da na dan make ta hakan nan haka kawai ita dan fara dan kaman kuka da sauransu haka, mutane suka dan shigo dai me ya faru haka, sai ta kita yi musu bayani, ni ma kuma na kin yi musu bayani akan abubuwan da ya faru. Kana ji, sai ta tashi ta tafi gidansu, tana tafiya gidansu kuma sai iyayenta suka kira ni, bisa ga yanayi gaskiya ina jin shakkan iyayenta sosai saboda me sun mun halarci akan aurenta a lokacin da nake neman ta. To sai ya kai da gaskiya ta ke bin umarni na, rashin bin umarni na da ta yi da suka tambaye ni kawai sai na faɗa musu, suka ce a yanzu haka ma kake ninya, nace musu tabbas in dai har tana son shi da gaske ne wallahi zan sake ta. To a gaban su ma ni na sake ta, a gaban iyayen. To su me suka ce bayan da ka sake ta? A'a ni dai kawai ce mun suka yi sun gode da abin da na yi musu. Kuma kawai a lokacin da zuciya ɗibe ne nace to shikenan ni ma na gode tunda ba za ta iya bin umarni na ba. Saki nawa kai mata? 2 na mata saki, kuma a na dan balle mata hakori ma da duka. To baka ganin ita siyasa kaman ba laifi bane a ce matarka tana da ra'ayi wanda ya sha bamban da naka, ko ɗa yana da ra'ayi wanda ya sha bamban da na mahaifin shi, kowa zai iya yin nashi ra'ayin? Tana da daman ta zaɓi abin da take so, amma idan ta samu lalataccen miji. Har ila yau BBC ta tuntuɓi Ibrahim wanda shine yaya ga Hafsat wadda mijinta yawa saki 2. Sunana Ibrahim Suleiman, Hafsat Suleiman uwa ɗaya uba ɗaya muke da ita. Yawa wanda mijinta ya sake ta sanadiyan wajen ta ce bana ba za ta zaɓi Buhari ba. Bana ta zaɓi Buhari, shi kuma ya ce a'a in ta zaɓi Buhari akan auren da, kuma hakan aka yi kuma ya sake ta. Domin gaskiya ranmu ya ɓaci, dama ni na ɗauki sauran ƙannena da sauran yan uwan mun ji akan damu ci mutunci mu shi wannan mijinta, to sai babanmu ya hana. To kaman ku a matsayinku na yan uwanta, kaman me kuka yi na ganin cewa kun sulhunta su kafin ya kai ga saki? A'a mun fusata ne ai, wallahi mun fusata ne, dan gaskiya mun fusata ne, da ba don haka ba wallahi da an yi ɗauki ba da zuri'a su ma wallahi da zuri'a, domin yaron ya ci mana mutunci bane shekara su 3 kenan da yin aure. Yawa to shine gaskiya na zo na samu da na ji labarin, na tashi na zo na rarraka aiki kenan, to sai na samu labarin, to sai aka ce mun ai ga abin da ya faru, to dama kuma suna samun sabani a tsakanin su. Yawa to tun wancan da aka yi na wancan karo ita ta sa shi ma ya zaɓi shugaban kasa wanda aka yi wancan zaɓe. To gashi kuma bana aka kuma shi ne ke to kina ra'ayin ki ne ko kuma da mu haɗu akan ra'ayin mu. Dama shi ya ce yana son shugaba da PDP ne, dan takarar PDP ne a teku. Ta goyi bayan shi su zaɓa a cikin su bar shugaban Buhari. Amma ita kan ta ce ba ta koma gidan shi ba, kuma dama ya ce idan da ta zaɓe shi to fa akan aurenta, kuma akan aurenta ya mata saki 2. Kuma ta ce ba ta sake dawo ba gaskiya, kuma mu ma mu gobe ba ta sake dawo ba.